koka a nan wani zai yi dariya, wani ya barka a nan wani zai soka a gani. Zumudi, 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 zumudi. Wani ya koka a nan wani zai yi dariya, wani ya barka a nan wani zai soka a gani. Ya ga leda to kuma daga kawai an ya ga leda sai kama jiniya. Ga watan tsari ni ma na ƙare wa kaina. Ci za ka yi? Mai jiniya ni ma ci zan yi to shi kenan. Ko ba jiniya ba ci zan yi. Wannan ma sa'a kaci. Sokarar ayaba kake kaman kana sawa a buhun leda. Maza ci kayan kaɗautan mama. Kai ɗan gangami. Yanda yaron na yake kwarfar ayaban nan fa wannan duk abin da ya samu ba zai daga mar kafa ba. To in bai ci yana koshi yaushe zai kai haka? Kai ka kalle ka fa. Gaskiya ne. Kai baka ga kanka ba ne? Ni din ma kiwon ne kawo haka. Kai! Maza sha dan autan. La! Kamar an juya lambatu wallahi. Jar uba. Lafiya ce. Wannan ko kududdufi bai kai shan ruwa ba. Kada ka robar tashi guda. Yanda kika san ajiyar ka aka ya farfe ruwan nan roba guda. Ko tsayin ayaban nan ya farfe ta. To. Me za yi maka? A tulani. Bacci yake ci. A kula ni ko me a kula ni? Ture shi. A tulani. Yar fulani. Tura shi za ka yi ya kwanta. A tulani. Mirgi ne shi kenan. A'a ya kake mai da ƙarfi haka ne? Na 'yan gayu za ka mai. Tura wannan yake da tura tifa. Wannan ɗan gangami tura wannan kuɗi ɗaya za a biya kan ka tura tifa. Anya karki ce na cika ki da su. Anya bai da taɓin hankali. Ashe ko in yana taɓin hankali kai ma kana. Wannan gaskiya. To kuma da ba sai dole sai ki wasa da dariya. Wai ai ka dinka rena min hankali. Allah ya miki albarka Allah ya raya mana. Allah ya raya miki. Ai ni da abin da na faɗa ni dai kina so ni ina jin daɗi. Yanzu ya ce a tule ni kuma zan shiga ɗaki wa zai tule shi. Da Allah ina da wata shawara. Yaron nan ya kamata mu tattara masa yan komotsansa mu zuba mar a gana mar ya samu ikoma gida ikyale mu ta amarci mu. Har yanzu ba ban san wata soyayyar amarya da ango ba. Har yanzu ba mu ta amarci ba tsakanin. Ai mai gida ba za ka gane ba ne, magana ake yi ta mayu. Ban gane sabgar mayu ne suka kama shi. Wallahi sharri ne na mayu. Amma in Allah yadda in muka ba a hankali komai zai yi mana daidai. To na gane. Allah ya ba shi lafiya. Amin. Domin su mayu in ban na matsa sai ni ma su bige ni. Zumudi, zumudi, zumudi. Duk wani sauran ka sai ka. Hajjaju Makatun. Allah ya ƙara miki lafiya.
girma naki, sarauta taki, zama aure naki, ladabi naki, biyayya taki. Ni irin kirarin fa da kike so fa sai miki. To amma ya kamata fa kaman yadda in kina son abu zan miki, ni ma ina nema aibu. Dan Allah ki taimaka wannan yaro. Kungurmin katon yaron nan, dan Allah ki taimaka ki mai da shi samun girgije amarki na. Saboda masu maganin gargajiya sun tare a kaina sun min rana har yanzu ban gane komai ba, dan Allah ki taimaka mu. Ka san yaron nan yana da matsala kuma ba na son yayi nesa da ni. Sannan zai iya bata. Kuma baka tunanin idan yayi nesa da ni zan iya shiga damuwa? Damuwar da zai shiga ni tuntuna cikin ta nake. Ni na taba ganin wannan yaron banza, yaron dan iska. Ɗan nawa kake kira da ɗan iskan banza? Ka kalli cikin idanuna ka kira min ɗana ɗan iskan banza? Ɓacin rai ne shigo cikin zance. Kin san wani lokaci idan rai ya ɓaci zuciya makancewa take. Dan Allah ki taimaka min. Ki taimaka min ki duba girman Allah, ki duba darajar aure. Lokacin ka yayi lafiya. Daram. Yadda na haɗa ka da Allah ka yi haƙuri lokacin da Allah ya yanke al'amarinsa. Sai mu nemi mafita daga ni har kai hashi. Amma mu uku muna gidan nan. To shi wacce mafita zai nema? Ni nake neman mafita. Katon banza. Ko? To, na farko yaro ne, kato ne. Banza kuma ba shi da aikin yi. Wallahi na riga na rantse maka a gidan nan. Ni da shi in kana son zama da shi da ni ka so shi. Kama so shi fiye da ni kai in faɗa ma. Ki haƙuri. Wurin majihaji sallah ni da za a yi min yadda nake so, wannan zantuka ba za a ji su ba. Abin da nake so ki gane, shi ango da amarya kamar direba ne wanda ya zo ‘yan kamar da suka yi mai lodi. Duk ne ya kama hanya ya bi gangara tasha yake nema. Don Allah ki taimake ni ki ji ƙaina ki samu. Don Allah dawo hayyaci na. Ba hayyaci na nake ba. Kamar ya ka farfaɗo su ma kake? Kullum na kwana nake da tunanin ki kuma da shi nake tashi. To dole na mu zauna mai wasu maganganu. Idan shiga mai mitin. Da ni da wa za mu zauna? Da matar aure da mijin aure. Da ni da kai fa? Ban da katon banza. A jira yaro na ya zo. Ka jira ya dawo in ya so sai mu je mu zauna ne firar da kake so mi. Ko kuma wannan nema masa alfarma a kwar gida. Wannan TV center ta karamar hukuma mai da cikin TV center suke kwana da mai gadi. Mai gadin mutumin kirkire zai iya siya mara ke. Dan Allah ko kwana ɗaya ne. Dawa. Mu samu farfaɗo. Kana ji? Ka yi haƙuri. To. Ka yi haƙuri ka san shi komai lokaci ne. Dan da Allah ya nufa sai abu ya abin nan. Ban gane sai abu ya abin. Amma yaron nan yana gidan nan daram. To. Daram. Daram. To amman shi wannan yaro wace farfaɗowa zai yi? Ni ne fa ake so samun farfaɗo. Wannan banza ta kori wofi ne, duk da aka kai shi zama zai yi. Ga da shegen son kallon TV, don wani sai ke a kunna kallo. Da ma a duhu ake zama ne ma sai a samu mummuni duhu. Amma tarwa da a falo, zauna. Amma ɗan nan yana gidan nan. Dan ba komai nake ganewa ba. Dan shiga mai mitin. Ka jira yaro na yana hanya ya kusa dawowa. Da abin da aka ce ga aiki ba kira ka kai ba sunan sa aikin banza. Zama daram. Kana ji? To yanzu kai haƙuri. Ka san komai shi lokaci ne. Lokaci ne, lokaci ya zo. Sai a Kana jikinka kuma tana gabanka, duk inda kai ta bi ka. Ka duba rayuwa kar da ta barka dan uwa. Mai zumudi ka sani komai na Zaman ya haɗu. Dan mama, me ya faru kake kuka ne? Yanzu kai ba na ce maka ba ni da komai ba, ni kai na yanzu nan yunwa nake ji, ana saukewa ana girka ni ma ɗiba zan yi. Inna lillahi,
Abin ya motsa fa. Yi da yake wato, ni kare ne gane shi. Girki yake buƙata. Ina ma magana da gaske matsalan shi ya tashi abin shi ya motsa fa. Yanzu da za a samo fitar samo masa wata gurasa. Girki tun da kika ga iya motsa yatsu da zai samu wata malmala da jarmiya yanzu nan zai kore ta. Ai da kika iya motsa yatsu girki kawai ke buƙata. Wanda girki ana ma maganar abin ya motsa. Mango da ko kwakwa yake nema. Kaga masoya ba. Yawwa. Domin ka gaya min da abin da kake so ni kuma zan fitar su. Inda ni da gaskiya. Yanzu da abin da kake so ka gaya min. La ilaha illallah Muhammad. Yaro hauka ya ƙari kan hauka. Amma yanzu kai a ce na yi abin da kai daga gidan nan ya zama matsala kuma yanzu ka zo da wani salo na ya famin biyar. Haƙuri za ya kwashe da mari. Haƙuri za ka yi. Mai gida haƙuri za ka yi. Ya ki ba mu mari. Wannan abin da duk inda matsalan shi ya tashi inda bai kai duka ba. To hankalin shi baya dawowa jikin shi. To kuma yanzu kayan rashin lafiyar tasa ta kai da duka ba za ki tunasar da ni ba. Kaga yanzu da ya kai duka gashi yayi shiru. Haƙuri za ka yi. Kawai sai ki ce wannan sako ba ka da kiban za kenan. Yanzu ai ka sani. Wannan yaro kwanan nan zai bar gidan nan. Ba dai kai kaji ya samu ba? In dai ya samu ai da bai samu ba zai yi shiru ba. Idan ma ba za ki lamunce ba zan shigar da magana wajen kyada moshin 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora su fitar min. Da ƙarfi za fitar min da kuma tashi. Ka kai shi za mu fitar da ni da shi gaba ɗaya sai mun barka har ni ɗin da kake tutiya da ni sai na barka. Kar ka fasa. Allah ya isa manya. Duk da yaro ne kai, wallahi tallahi babu ruwana da kuruciyar ka Allah ya saban yafi ma. Ko da dare ne ba yaro Allah ya sa. Na da ku. Kamar ya Allah isa baka yafi ma kai ba. Ban yafi ma ba. Dan yaron kake wa Allah isa ya samu lafiyar kake mai bakin ciki da ita? Bakin cikin lafiyar da ya samu yanzu da bai mare ka ba ai da tuni ya ci gaba da kukan nan. Wallahi ban yafi ba. Kuma ina mai tabbatar miki wannan yaron ko kina so ko ba kya so yaron nan hukuma za ta fitar min da shi daga gidan nan. Zumudi, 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 Zumudi. Wani ya koka. Dan mari ɗayan dai? Kai! Wannan dole zai bar gidan nan. Kada dole. Ko 'yan sanda ko 'yan sanda. Zumudi, Zumudi. Haba, wannan kudin bari sai ka ce hukuma ce za ta biya ka? Lafiya ya samu fa. Na za ka je ka. Duba da gudun ka aikwa an fi. Sai na shigo America sai mu cinikin. Tajiri uban masu kuɗi. Bangon sukari sai an jingina da kai ake jin zaki. Barka da fitowa lai. In Allah ya suna da rabo sun zo to in kuma ba su zo ba ai akwai al'umma da yawa wanda yake da rabo sai kaga ya zo an bashi. Allah ƙara altajiri lafiya. In Allah ya dama da rabon su. Kuma gashi ka zo a kurarren lokaci. Malam da ka taba na. Ka dakata. Wanda ka zo nema din baya da. Ka san da zuwanka? Ka dawo masa da kuɗinsa ko kuma a dawo masa da gidansa. Bashi ne ko tara? Are you stupid? Bashi kuma? In ya ɗaure ka igiya ma sai ta yi. Ba dai akwai na gaba da kai ba? To bari ki zanzan je in kai ƙararka. In ba ta karɓa ba ki damu da kayana. In na kuma ganin ki in ba zan ci miki mutuncin da baki taba zato ba. Kawai idan ba za ka iya cika min ba ka bani ni na san hanyar da zan je in fitar da kaina. Da suwa ake business. Zai ji ba daɗi ki gaya mashi. Na yi tafiya ba na gari. Baban Fati ya zan yin ce ka yi tafiya bayan kana gari kuma. Wanda suka ci abincin nan. To, ko da na bashi ziliyar ɗaya. To godiya suke alaji. Shara!
me gadi close the door rufe gate din nan kar ka bari kowa ya fita daga nan Habibu ya haba Alhaji me yake faruwa yawa Habibu abin da nake so da kai Assalamu alaikum Ajaji ko Allah. Dan gwari. Ajaji ya gida ya mokari. Wallahi alhamdulillah dan gwari. Ashe kai ma kana zuwa wa? An gane ku ai ku dubi nan kuwa wuri nan ku kwashi na. To kyantar da hankalinki. In dai wase investment ne a Najeriya Allah za mu iya cewa ba su na daya. Kuma kin san me zai baki mamaci a wace? Idan ka ce kaya a wace jiya. Ka saya ban da jiya. Ka saya yau. To in ka zo babu ruwansu farashin da ka siya jiya shi ne mai guri ya zo mai tabarma sai ya nade mai arha ya zo mai tsada sai ya tafi mai sauki ya zo mai sanani sai ya tafi haba baban gwari wa kake wannan kirari ne haka ne wa shahararren kamfanin nan wato wasai investment Nigeria limited wa'anda sun shahara sun yi fice wajen kawo maku atamfuna da shaddoji da lasalasai kala daban-daban kuma cikin sauki cikin gara fasan sauci suna nan wasai investment a daidai filin parking saman Fauziya house za ku iya neman su a nan wayan su kamar haka 08038385122 ko kuma 08136824364 ko ku dundube su 09077003359 wasai investment tabbas baban gwari ashe ka san gurin kaya masu sauki shahararren kamfanin nan wasai investment mai zumudi duk wani abokina duniya juyi Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kaji ni fa bala'i fa kullun sabo karuwa yake wannan yaro fa da aka zo da shi gidan nan nawa fa ka san da wannan salo yau kuma muka tashi ai jibga ta yi kwana iya kamar dan jaki kamar ya kwana iya jibga ta kamar ya jibga duka nace tunda nake a duniya ban taba zaton cewar Allah zai bani lafiya da zan jure duka ba sai ki a hannun yaron nan wata ɗibga da ya min sai ne kamar zai nan nai zan tafi rarrafa samun kai a tsaye to ina daushe ga na zaune ni dai na yanke shawara zan tattara kaya na yi kwanar da waki karfe 6 na asuba na hawaju sai iko za ka je tserewa zan yi ko ba inda zaka to ai ko ba inda zaka ban gane ba inda ba Allah ya tashi jarraba sa ko ina yin jarraba sai wannan gaskiya ne ina zaka je can sai ka gudu nan ka tafi ka je ka haɗu kuma da kilaki ka san hijira wajibi ce in ka ji wuya ka tsere to wuya ba ta kai ba nan da za ka tsere ba to da ya haƙuri to ko kuma me zai hana sai shinkafar bera nan kantin dan garbati yanzu ba mata kurin shi kenan ai ka gane da kai haƙurin in ta mutu ko shi ya mutu uwar kuɗi za ka ja da yawa kai ana gaya ma kana shashancin ka kuma ka zo da shawara waye zai gaje ta in sha jibgan nan dole in sha kuɗi to an gama yanzu mu je ka bayani ita ina zuwa ita ai akwai kuɗi wannan gaskiya sannan yaron shi kuma akwai kuruciya in ta mutu shi zai gaje kuɗin kai ba za ka ci ka gane ko mu zuba mata shinkafar bera kawai margaya ta mutanen indiya a'a yaushe na'am kare mai gaggawa mu jira yanzu to ya zaka ni akai gaggawar jibga ta ka ce kan ne gaggawa wai kai ma san da zaka jibgawa ya sani ai zaka samu abin arziki ai kuma ka zo da shawara saboda tana mutuwa ai yanzu kai ne zaka gaje kuma yaron nan yana nan shi ma shi zai fara gaja ma yaron ya kamata a ci ubansa wannan gaskiya ne dadi na da kai kin da zaka sauke ni a to ai shine ni in jure duka kai ka bar shawara shine ai to ni gaba ɗaya yaron ma ni ban san shi ba ban taba ganin sa mu je gidan ka kai shi yana nan yanzu zo mu ta ina yake fara kawo sa nan kai dai zo mu je zan hada gayyar yan a kawo kwalabe su yi masa dukan tsiya yaro a ce yana dukan ubansa lokacin ka yayi na shaka mai zumudi amarya to ai da ni dai yau da Allah ya kana yi ai yau na zo in ci taliya ne nace bara zo in karbi taliya kuma to ai ni ba mai gidan da ke jira
Ka ji bara ce fa. Ka san wani lokaci da ma'auratan bara aka yi ba. To wani lokaci sai rai ba ci. Amma kayan kwalama a gidan nan ba sa. Zumudi, Zumudi. Wannan fa. Dan autana ne. Shekara hudu? Wannan garjejen haka shekara hudu? Wannan kokon ba? Karansa hudu. Yayi. Wannan ɗan kokon. To gashi shekararsa hudu. Kana ji ba? Wannan yaro yana da wasu irin hikimomi da basira. Mala ne taimaka ba sai ka zo ka wuni bai gaya ma kuma so ya gaya. Ko kuma ni ya banga komai a hannunsa ba. To ai ba hannu ke magana ba. Shi hannu yar manuniya ce. Amma zantukar suna bakin su. Zai gaya ma. Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Wannan yaro ka san shi ne kai. Dai ba jinin ku ne ya haɗu ba. To babu abin da zai gaya ma, zai gaya ma. Kada Allah karka taka ne. Kai haka kake marin uwarka? Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Gawara karkar. Wallahi yanzu kai haka kake uwarka? Kai dan uwarka haka kake? Kai kar ka ƙara zagar mu amarya. Tattaka ka wallahi. Ne? Haka kake uwarka? Duk wani kallon ka ai wani gaban ka. Ko shi ne kawai. Dan albarka ka ci gaba ai balin yana da kyau. Duk ai lalura ce ko kuwa? Lalura ce. Ba damuwa babu komai. Abin da na gani kenan ko kuwa daushe. Wannan gaskiya ne. Wallahi. Amma wannan an haife ka da wahala. Yin da ka ko? Mata kun ji. Ko kuma kana neman ka bata min rawar ka da tsalle. Kai ta bi ka ka duba A haka Allah sai. Ci gaba da ku. Mai zumudi ka sani komai na ga rabana. Zumudi, Zumudi. Wani ce za ka tsaya ka ci abincin na kuma za ka ci abincin? Ni ma dai ina ta kokari. Za ka tsaya ka ci abincin ko kuwa? To amma Ina kuma za ku? to kuma yanzu ke da kike wannan ba. Shawara ta anan ita ce ka je ka samu lamba ɗaya tunda naga suna da fahimta sannan kuma na lura shi ɗin ɗan duniya ne ka je ka same shi ka bashi na goro ya maka aiki kawai. Ba a kinta mutum za a yi hakan amma abin damuwar shine duk abin da aka ce iyaye ba sa so mahaifinki da mahaifina ba sa son mu'amalar mu da ke kuma haka muke so mu yi aure. Duk abin da aka ce iyaye biyu sun haɗu ba sa gaunarsa ba sa jituwa a tsakaninsu abin yana da wahala. Shi sa na ce maka je ka samu lamba ɗaya na san insha Allah in dai ya je masa magana komai zai zama normal in Allah ya yarda. Shikenan ba matsala za a yi yanda kike so. Ba abin da zai faru insha Allah Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Awai na wuni. Lafiya kalau. Ana ta huta. Wala ana hutawa. Yarda sai da sai fara ake kuma. Wallahi baba na samu matar da zan aura ne. Alhamdulillah. Ai haka ake so. To a ina aka samo mana kuma wanda za a aura? Wallahi baba ai gidan Barau ce. Barau? Wani Barau?